Ya gari? Lafiya lau. Ya fama. Alhamdulillah. Kai kwana biyu. A'a. Ya kujiba. Mun gode Allah. Awalallah. Kana nan? Ina nan wallahi. Kai wayar gani. Wallahi ina nan. Ina gaya ma harka tana zuwa lafiya lau. Na'am. In na kai ruwa, in na kwahi ruwa hayan fahe da kuka. Baba kukan wahala ba. Allah sarki. Kukan tausayinka. Allahu akbar. Wato kwana biyun nan na binciki ya zan in same ka na buga na neme ka na rasa. Wannan gaskiya ne. Ya labari? Kai, ai akwai maganganu. Allah wallahi. Ai labari kala. Kai, Allah wallahi. Allah mutumina. Daman nayi mu haɗu. Kana ji na? Ina jin ka. Ai bari in gaya maka. Daman kai kake wannan uwar matattawa. Wannan dai wannan matar taka. Wannan tsohuwar nan. Wallahi. Allah mai iko. To daman kai kake dan kawo mini abubuwa ta riga ta tsufa ta kwarkwahe. To daman kai kake dan kawo. Wato dai kana nufin ka ce dai har yanzu dai wannan gyatimar kai na baka shawara. Yawwa. Ko yar budurwa za mu samu mu rakaba ma kace a barka dai abin da aka samu a rage. Wannan gaskiya ne. To yanzu na gane nufin ka. Yawwa. Kana dai cikin damuwa. Ina damuwa. To ya da ni kai. Ni ba na damuwa. In dai akan ɗiban kaya ne ba na damuwa. Wannan gaskiya ne na san ka. Wato wata yarinya na samu in gaya ma jawur. Allah mala. Yanda ka san Balarabiya. Na san ka ai. Yarinya ne na gaya ma yanda ka san buzuwa. Yanda ka san ba Indiya, yanda ka san yar Ethiopia, ina hiwa Arab. Yarinya na a yaren duniya masu kyau. Ba kallar da bate ba. Ai na san ka da hige. Wurin kun in gaya ma yarinyan nan. Na rantsa da Allah mutumi na. Hanyar gida he ka manta. Yanzu haka da ka ganna, ai ka ganni ba na jawaban na. Haka nake so. Yanzu da ka ganna haka, magana muka zan je in same ta za mu tafi dan kango. Nan mafakan nan dai, Ai daidai. To yanzu baka bari dan Allah. Neman gama ajanda da ita. Rana ta yi daidai karfe 5 nan, ka san lokacin tsiya. Wannan kwarai. Al'ummar unguwa masu mutunci sun kwaya sun tafi ga Allah mu kuma nan muke tsuma tsiyar mu. Ina ya Allah babu ga Allah. Yawwa. To dan haka yanzu zuwa zai tsaro mana ita. Masha Allah. Kar ka damu daga tsatsar da ka ta. Ai ni na san ne na same ka. Labari ya kare. Kana ji? Ai lokacin da muka tsaya da dan kuda. Ya ce deko na ce dan kuda, ce deko dan kuda Allah ma albarka na ce amin. Oho mai buhu. La ilaha illallah. Ya ce ba abin da zan ce ma he Allah albarka na ce kai ma ba abin da zan ce ma he na. Wannan haƙon. Allah ji kan iyaye. Allah saka da alheri. Ya ce ka je babu komai. Ƙwarai kwa. To dan haka yanzu kewayawa zan mu haɗa a ɗan kango. Nan bakin ɗan kango. Na gane gurin. Kar ka daɗe, ka san yara yanzu yarinya ce ta gida, harkar da muke da ita ina ɗiba baya ba na yi ba. Amma ita a bake na gaggawa. Allah saka na. Babu damuwa. An gama. Yanzu ba wani sautu. Yagba. Kare ka san yan roman nan dai da ake dan kare abubuwa dole a baka. Yagba. Rike haka. Yagba. Rike. Babu damuwa. Yagba. Abar za a siyo. A siyo abar. Allah. Allah wallahi. Kuma ba za a danyo ma haɗi ba kai da kace ka kwana biyu da ya tsatsar ka. Ka gane ki. Yagba. Yanzu bari in tafi wajen dan cana. Yagba. Yana na bakin kafe yan kaba yana sai da maganin nuwa. Ka san shi ne mutumin mu. Babu damuwa. To sai an jima. Yagba. Na san ka fa. Mu haɗu. Mu haɗu. Babu komai. Mu haɗu ba matsala. Ai dai kai. Yabba, ina jin nan dai nan. Kuma ita kullum korafin ba kuɗi kuma na ga har kaji suke kiwo. Amma kowane lokaci ba ta da korafi ya kuɗi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Nan ne ma shi kenan. Alƙur'an muryar ta ce. Wai. Alƙur'an ita ce. Masha Allah. Alhamdulillah. Baby. Na gode. Ƙara faɗe. Baby. Kaɗan mana. Yagwa. Faɗuwa ta daidai da zama. Na higo. Nake ta kokonto ina ya Allah a layin ne na zo na dinga tsakani. Ke yanzu in banda abinki Allah yake da kwaɗayi. Kullum ki ce min kaza, kullum ki ce kuɗi. Kuma ga ɗan kiwon nan kina yi, ni ma fa ba cin kajin nan nake ba. Kawai daga ganin kaji sai ka ce nawa ne? Ba naku ba ne? Yanzu ya ake ciki. Duk ba wannan ba.
ya maganar mu. Maganar mu tana nan. Maganar tamu tana nan? Tana nan. Sai dai zan ɗebi kaya a kwanciyar hankali. Baby. Wayyo Allah na. Wayyo Allah. Ye. Kina ji yanzu duk ba maganar baby ba anan. Fara in je in kai kin san malaman ne yanzu lokacin azhar ta yi. Lokacin higarsu masallaci ne lokacin shigar da kana dan kango. Dan haka yanzu ki lallaba mu higa ba na son ma ki ce man daki wani tsince a gida. Yanzu gyatuman nan taki uwar aikace in miki waya ki ba ai wanke nake ai yara nake toyo ba ita tun daga nan ki sa kabar ki a gaba kar mu je a baki abin yi. Kuma kaga baba na yana ciki. Shi ma gyatumin naki yana nan? Yana nan. Shi ma na san matsala akwai aiken ki siyan goro. Dan haka yanzu ku ce gaba a gaba zan sa ki. Allah ba za ki tsaya bayana ba saboda gyatumin nan naki huce mu je. Yabba iye A'a. Sallau. Ya kai ne. Sele na ji ana huce gaba. kai ne Mana. ya na ganka anan. Ai gidana ne. Inna lillahi wa inna Ai ilaihi gidana ne. ai ta nake da na ganka anan. Raba daidai muka in ci ma mutunci. Ni na kama yar kai ka kama gyatuma. Kai. Wai dama na gidanka ne? Gida ai ta ce. Ai to ita nake gaya ma ina ɗiba. Ai ka ɗebe ni. Na ɗebe Ka ɗebe ni sallau. Kuma ina laina bayani. La ilaha mu anan la haliku. Ni ina can na herholiya a heni a gidana ni ma ana mun warka jalle. To bari ka ga. A'a. Durun uwaka.